Babu wata addini ko al'ada da ta amince da mutum ya kwanta da mahaifiyar shi. To balle ma a ce ya kwanta da gawar mahaifiyar shi. Ku biyo ni don jin labarin wani matashi ɗan ƙasan Tanzania da ya tono mahaifiyar shi daga kabarinta sannan ya kwanta da gawarta duk don neman abin duniya. Matashin, wanda a yanzu kullum yake cikin kuka da nadamin abin da ya aikata, ya fara da cewa sunan shi Ramadan kuma an haife shi a wani ƙauye ne a ƙasar Tanzania. Iyayen shi talakawa ne sosai, wanda hakan yasa bayan ya gama makarantar firamare bai samu daman ci gaba ba duk da ko ya so ci gaba da karatun nashi. Ramadan ya ce tun yana yaro yake da sha'awar zama wani babban attajiri, domin ko yana son kallon masu kuɗi da kuma mawaƙa da kuma masu wasan fina-finai a TV. Burin shi shine a duniya yayi suna kuma yayi arziki mai tarin yawa, wanda har zai fi mutanen da yake gani a gidan TV. Ya ce tun da ya bude ido ya ganshi a cikin talauci yayi wa kanshi alƙawarin cewa ba zai rayu kuma ya mutu a cikin talauci ba. Kuma abokansa da dama suna faɗa mishi cewa hakika yana da baiwar waka kuma idan ya dage sai ya fi mutanen da yake ganin su a gidan talabijin. Hakan ne yasa wata rana bayan ya kai manzali ya yanke shawarar samun wani attajiri a garinsu, yadda ya sanar da shi bukatan shi na sanyin kuɗi da kuma suna. Attajirin ya ce da shi hakika za ka samu kuɗi amma sai ka aikata wani abu. Kai dai kawai ka zama mai dauriya. Maganar attajirin ya yi matuƙar ɗaurewa Ramadan kai. To amma saboda ya ƙudiri aniyan samun dukiya ta kowane hanya bai tsaya yin wasu tambayoyi ba. Attajirin ya ɗauke shi a mota yadda suka fita wajen garin, sannan ya yanki wani hanya suka shiga wani daji, sannan suka tarar da wani gida a tsakiyar dajin. Sai attajirin ya ce da shi ka shiga wancan gidan, nima a nan na samu arziki na. Ba tare da tsoro ko fargaba ba Ramadan ya shiga gidan, yadda ya tarar da wata bokanya a zaune. Kallo ɗaya ta mishi ta kira sunan shi, sannan ta ce ta san me ya kawo shi. Hakan ya firgita shi sosai, to amma sai ya dake. Ta ce da shi zaka samu kuɗi da kuma ɗaukaka, to amma kuma dole sai ka kwanta da mahaifiyarka. Ramadan ya ce da ita hakan ba zai yiwu ba domin kuwa mahaifiyata ta rasu sati 2 da suka wuce. Bokanyar ta ce da shi ta san da hakan, abin da take nufi shine ya je ya tono gawar mahaifiyar tashi sannan ya kwanta da ita. Wannan magana ta yi matuƙar firgita shi, wanda hakan ya sa ya fita daga gurin a guje. So amma bayan ya fita sai bai ga attajirin ba, kuma bai san hanyar da zai fita daga wannan dajin ba. Cikin ikon Allah ya tarar da wata hanya, sannan ya hango wani mutumi bisa mashin, sannan ya tsare shi ya hau mashin ɗin da niyyar zai kai shi babban hanya yadda zai samu mota ya koma gida. Bayan sun ɗan yi nisa da tafiya ne mai mashin ɗin ya tambaye shi kuɗi, sai ya ce ba shi da su. Mai mashin ya dakatar da mashin ɗinsa sannan ya fara ƙoƙarin dukan Ramadan, wanda hakan ya sa ya kwasa da gudu ya koma cikin wannan daji domin ceton rayuwar shi. Bayan ya shafe wani lokaci yana gudu ne ya ganshi ya sake komawa kofar gidan wannan bokanyar, ya sake runtumawa a guje. To amma duk wata kewaye da zai yi a cikin dajin, sai ya ga ya sake dawowa kofar gidan wannan bokanyar. Ana haka sai ya ji zuciyar shi ta fara amincewa da bukatun bokanyar. Sai ya shiga cikin gidan, tana ganin shi tace da shi lalle ka yanke hukunci mai kyau. Sannan ta ɗauki wani kyalle da allurai guda 7 a jiki ta bashi, sannan ta ce ya je ya aikata abin da ta buƙace shi da shi ya dawo. Bayan ya koma gida ne ya tuntuɓi abokan shi da maganar don su taimake shi ya samu daman tono gawar mahaifiyar shi don ya samu ya cika umarnin bokan. Ga mamakin shi kuwa duk abokan nashi suka amince da maganar. Babu ko ɗaya cikinsu da ya ƙoƙarin hana shi. Karfe 2 dare suka isa makabartar, yadda suka taimake shi ya tono gawar mahaifiyar shi, sannan suka ba shi guri domin ya aikata abin da zai aikata. Ramadan ya ce abun mamaki gawar mahaifiyar tashi kamar yanzu aka binne ta, duk da kuwa ta shafa sati 2 a kabari. Haka ya afkawa gawar mahaifiyar tashi a gurin, bai ji kodar a zuciyar shi ba. Yadda ya ce a lokacin ya ji kamar wani abu ne a cikin jikin shi da ke tirsasa shi yayi hakan. Haka abokanan nashi suka taimake shi suka mai da gawar cikin kabari, har suna cewa idan aikin ya ci su ma za su zo ya kai su gurin wannan bokanya. Tun a daren da Ramadan ya aikata wannan abu ya fara da na sani, sannan zuciyar shi ta shiga cikin wani kunci mara misaltuwa. Amma duk da haka asubar fari Ramadan ya koma wannan daji gurin wannan bokanya. Amma sai bai tarar da ita ba sai wata 'yar yarinya, yadda yarinyar ta sanar da shi cewa matar da yake nema bata nan. Bai tsaya ko tambayanta ina matar ta je ba, ya koma gida, yadda tun daga wannan rana ne matsaloli suka dinga kunno kai cikin rayuwar shi. Ga wani kunci da bakin ciki da yake ji a zuciyar shi, kullum yana cikin kuka da damuwa. Kuma duk wannan lamari da ke faruwa, yar shi da suke rayuwa gida ɗaya bata san abin da ke faruwa ba.
Zuwa wannan lokaci ne ya gane cewa abin da ya faru da shi yaudara ce kawai, babu wata dukiya da zai samu cikin sauki. Bakin cikin wannan lamari ya sa ya kwashe kayan shi daga ƙauyensu ya koma birnin Dar es Salaam. Yadda ya fara aikin wahala domin neman kuɗi, a can ɗin ma rayuwarsa cike take da kunci da wahalhalu. Ga bayi samun isasshen abinci ya ci, ga kuma wahalar aiki. Ana cikin haka ne wata rana sai ya ga wasu mutane guda biyu suna bin wata mata da niyyar kwace mata jaka. Sai ya taimaki wannan mata ya kori barayin. Matar ta ji daɗi sosai yadda ta buƙaci ya raka ta gidanta. Yadda bayan sun isa gidan nata na alfarma take tambayan shi a ina yake da zama. Nan ne yake sanar da ita bashi da gurin kwana, aiki yake na wahala. Sai ta nuna mishi cewa babu komai, zai iya zama a gidan nata zuwa lokacin da zai samu nashi. Nan ya ci gaba da zama a gidan wannan mata yadda take kula da shi, tana mishi duk wasu abubuwa da suka dace. Amma me sai mahaifiyar shi ta fara bayyana mishi ga kuma mugayen mafarkai da yake da ita. A nan ne ya ƙara shiga damuwa sosai, yadda ya yanke hukuncin bawa wannan mata labarin rayuwar shi. Bayan ya zauna da ita ya bata labarin abin da ya aikata ne, sannan ya ɗauko wannan yadi da kuma allurai a jiki ya nuna mata. Sai matan bata nuna wani mamaki ba, ta yi dariya kawai ta ce masa kada ka damu, wata rana zai amfane ka. Wannan lamari ya yi mugun bashi mamaki da ɗaure mishi kai. Yadda ba a jima ba kuma ya fara jin wasu muryoyi a cikin kanshi. Wannan matan ita ce bokanyan da ta sa ya aikata duk waɗannan abubuwa. Ba tare da mata ban kwana ba ko ya kwashe kayan shi ya bar mata gidanta. Yadda ya koma garinsu ya sanar da yar shi duk abubuwan da ya aikata wa mahaifiyarsu. Da farko yar tashi ta yi kuka sosai, kukan bakin ciki. Amma daga baya da ta lura cewa ɗan uwan nata ya tuba kuma shi ma yana cikin damuwa da tashin hankali, sai ta dawo tana lallashin shi, yadda ta nuna mishi cewa ya koma zuwa ga Allah, insha Allahu zai samu sauki a lamuran shi. Hakan ko aka yi, Ramadan ya koma zuwa ga Allah, yadda ya ce tun da ya koma zuwa ga Allah ya samu salama a cikin rayuwar shi, kuma ya gane cewa babu wani hanya mafi sauki na samun arziki, dole mutum ya tashi ya aiki tukuru. Idan bidiyon ya maka daɗi ka danna subscribe.